Mutua. Duk wanda yake mantawa da zancen mutuwa baya son nazari cikin tunanin ranar da zai bar duniya, to lallai Allah sai ya jarabce shi da wasu halaye guda uku. Na ɗaya, jinkirin tuba daga zunubai. Na biyu, yawan kasala a ɓangaren ibada. Na uku, rashin wadatuwar zuci. Ya kai ɗan uwana, shin kana ganin da a ce mala'ikan mutuwa zai zo maka a yau ɗin nan, kana ganin ka shirya, kuma kana ganin za ka tsira? Shin kana ganin ka amince ma dukkan ayyukanka waɗanda da su za ka tsaya a gaban zatin Allah? Mutane yayin da mutuwa ta zo musu, suna rabuwa ne zuwa kaso biyu. Ko dai mutum ya zamanto mai ƙaunar gamuwa da Allah, sai shi ma Allah ya kasance yana ƙaunar gamuwa da shi, ko kuma ya zamto mai ƙin gamuwa da Allah, kuma Allah ma baya murnar gamuwa da shi. Ya kai ɗan uwana, yi ƙoƙari ka yi ma mutuwarka kyakkyawan tanadi tun kafin ta zo maka babu shiri, sannan babu tsammani. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi ta hanyar Mujahid bin Jabr daga Sayyidina Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi ruku da kafadata, sannan yace mun, ka kasance a duniya tamkar cewa kai baƙo ne, kuma mai wucewa ta kan hanya. Shi kuma Abdullahi ɗan Umar ya kasance yana cewa, idan ka yammata kada ka tsammaci wayewar gari, idan kuma ka wayi gari to kada ka amince, afwan, to kada ka tsammaci za ka kai yammaci. Ka riƙi guziri daga lokacin lafiyarka saboda lokacin jinyarka, kuma ka riƙi guziri daga rayuwarka saboda ranar mutuwarka. Das yawmul haqq. Imam al-Hakim ya rawaito hadisi sahihi daga Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya ma wani mutum alhali yana yi masa wa'azi, yace ka ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar. Na ɗaya, ƙuruciyarka kafin tsufanka. Na biyu, lafiyarka kafin jinyarka. Na uku, wadatarka kafin talaucinka. Na huɗu, damarka kafin shagulgulanka. Na biyar, rayuwarka kafin mutuwarka. Wato, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da kowace damar da Allah ya baka kafin gushewarta daga gare ka. Because nothing stays permanent. Ya kai ɗan uwa musulmi, yi ƙoƙari
ka kiyaye farillan da Allah ya fallarta maka, kuma ka yawaita tunawa da ranar mutuwarka tare da abubuwan da ke bin bayanta, kamar kwanciyar kabari, tambayar da mala'iku za su yi ma, da kuma ranar babban taron. Ka samar ma kanka kyakkyawan guziri ta hanyar yin tubar gaskiya daga dukkan zunubai. Ka kyautata zotonka ga Allah, sannan kar ka manta da azabar kabari da ni'imominsa da taron alkiyama da tashin hankalinsa da hawan siradi da kaifinsa da mizanin awon ayyuka da girmansa da rabon takardu da sabaninsa. Kar ka manta da tafkin alkautsara da ceto mai girma da aljanna da wuta da kuma abinda ubangijinka ya tanadar ma mazauni cikin kowane gida, aljanna da wuta. Ya Allah ka tsare mu, ka sanya mu aljanna. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV.